Ana kira. Salamu alaikum. Lafiya lau. Lafiya lau. Wallahi tallahi ranka ya dade abin da ya hana ni shigowa kasuwan nan gidan ne fa ba lafiya wallahi tallahi ranka ya dade. Wallahi amarya ce take ta zazzabi kuma ni din ma dai ga nan wallahi ba lafiya sosai. Ga kuma ranka ya dade katangan ma wallahi ya faɗi wallahi tallahi. Wallahi tallahi. To ranka ya dade. To. 50,000? Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, godiya nake sosai. Allah ya saka da alkhairi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Madalla. Kin gani ko? Wallahi kin ga mutanen nan wallahi in ba ƙarya kai musu ba ka cin kuɗin su. Yanzu kin ga dan wannan ƙarya ne masa hannu ya zo ko 50,000. Kin ga mutumin nan ko yake? Dan takura ne. Yanzu shi ba shi da aiki. Ke kin ga tumbinsa? Billahi allazi tumbinsa yayi biyin haka. A'a. Ai baka kashe wayar ba. Ai kuwa. Hello. Dan Allah, dan Annabi ai hakuri. Wallahi akasi aka samu, ai hakuri. Akasi aka samu, wallahi. Sharin shedan ne dan Allah, dan Annabi. Tuba na ce ranka ne. Dan Allah, dan Annabi. Wallahi ban ce ma mai katin ciki ba. Ai hakuri. Ya kashe wayar.